أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أما بعد، أيها المسلمين، إني مكوكي سواتا مسلمشي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da girmamawa mana sa iyaka su tabbata ga Allah madaukakin sarki da karfin ikonsa ya kama wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA wanda ke nan cikin garin Katsina mai makwabtaka da gidan dawa. Allah ya kara mu wannan gari na mu kariya da walwala da aminci da zaman lafiya. Tsira da aminci Allah su tabbata ga annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi gab da alkiyama, yana mai bishara, yana mai galgadi. Allah ya ba mu ikon bin tafarkinsa tun daga farkon rayuwarmu har ƙarshenta. Allah ya sa mu dace cikin mabiyansa na duniya da na lahira. Allah ka haɗa mu aljanna tare da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarkarsa da alkhairinsa gare mu da ku masu saurare da kallo a ko'ina a cikin duniya da bayan Allah da muke tare da suna. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta mana iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da ɗalibanmu da ‘ya’yayenmu da matayenmu da ‘yan’uwanmu da jikokinmu da surukanmu da sauran dukkan bayan Allah musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah bayan Allah da ke ɗaukar nauyin karatutukan nan, ana sanyawa gidajen rediyo da talabijin na wurare daban-daban a cikin duniya. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya hallafa mu kowa fiye da abin da ya kashe. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa mana, ya kare mu daga sharrin shaitan na yadda za mu bi kowace hanya don taimakon addininsa ba tare da gajiyawa ba. Allah ya yalwata mana, Allah ya ƙara buɗa mana da kuma kare mu daga ƙunci da talauci da bashi. Muna roƙon Allah ya sa albarkarsa gare mu da duk iyalanmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya kawo mana yaye mana matsaloli da suka addabi ƙasarmu iri daban-daban. Allah kawo mana aminci da zaman lafiya. Akwai bayan Allah da dama suka ce a sa su addu'a, da wanda muke tare da sunan, da wanda suka bubbugo waya, da mata da maza, da wasu da ke nan cikin Najeriya da wanda ke wajen Najeriya, duka muna haɗe su gaba ɗaya. Ko da mutum bai ji na kira sunan shi ba, muna roƙon Allah ya biya mu kowa buƙatarsa. Allah albarkacin bayan Allah da ke zanna wannan wuri da sauran masu haramu inda duk suke, kai kaɗai ka san darajar da kai ma kowane. Allah muna roƙonka ka biya ma kowa buƙatarsa. Allah ka biya ma kowa buƙatarsa. Wannan bakuna namu mai azumi, wanda suke cikin azumi, muna roƙon Allah ka ƙara tsarkake mana ayyukanmu, ka gyara mana su, ka ba mu ikon yin komi don kai. Allah muna roƙonka ka sanya albarka ka da alkhairin ka a rayuwarmu.
akwai wani bawan Allah dazo bayan gama sallah azhar mai suna Nazifi Bugaji dai bugo man waya shi Muhammad Nazifi daga Bugaji yake sanar da ni cewa don Allah in mun zo karatu a wannan majalisi mai albarka a sanar da yan uwa musulmi sanya wasu bayan Allah da aka kai mahari cikin wannan sati gab da harawa azumin nan yau ko muna a bakwai ga watan Ramadan ko wanda ya daidai da 28 ko wadda tara 29 ga watan uku miladiya ta annabi Isa alaihi salam 2023 ko wannan bayan Allah cikin wannan sati aka kai masa hari a wani kauye da ake ce ma Kachel da Daubawa ko Dambawa Dambawa an tahi da mutane guda bakwai ciki har da magidanta har da shi dan uwan shi wannan bawan Allah wanda sai da suka mai bugun ciyama ta ko ana azumi suka tafi da su akwai kuma ƴan mata guda uku wanda aka dauka Dambawa su ma an tafi da su ƴan mata ne matasa suna hannu waɗannan ƴan ta'adda babu shakka gidajen gaba ɗaya inda suke ma ba ta abin da za a bada ake ba a'a abin da za a ci ake yi abin da za su ci ma ba su da shi balle abin da za su ba ƴan ta'adda kuma a halin yanzu suna hannu ƴan ta'adda muna roƙon Allah ya Allah waɗannan bayina ka hadda masu rauni ƴan mata da wasu ƙananan yara da aka hada aka tai da su da wannan magidanta ya Allah muna tawassuli da waɗannan bakuna namu da muke maka biyayya na azumi ya Allah ka kubuto da su Allah ka sa musu mafita ya Allah ƴan ta'addan nan da su da masu tallafa musu ya Allah kai mana maganin su baki daya ka roshe su bisa ƙasa gaba daya Allah kai kace kace da su ya Allah idan masu shirya ne bayan ka ne ka shiryar da su su daina in ba masu shirya bane ba Allah kai masu kamun da ba su kubcewa babu shakka ga rana ga azumi mutum ma an saka yana walwalaiya ya kare balle na hannu waɗannan marasa imani marasa tausayi waɗanda babu Allah ko kaɗan a cikin zukatansu ya Allah muna roƙonka waɗannan mutane ba su fi ƙarfinka ba inda duk suke Allah inda duk ƴan ta'addan nan suke Allah ka cafko su Allah ka kamo su Allah ka fallasa su ka tona musu asiri jiya waɗannan ƴan ta'adda sun shiga a Dambawa ko Dambuwa a dai bisa wannan wurin abin nan Kurmiyal sun shigo wajen Kurmiyal jiya sun kuma sace mata guda uku duka dai tsakanin bagajin nan da Kurmiyal ba nisa bisa hanyar ba tsarin nan ne a wani da ake ce murtuku sun zo sun ɗauki ƴan mata guda uku to an yi sa'a ƴan banga sai suka ji labari sai suka to da bindigogi suna halbin su ma suna halbi da suka ga za su ce masu sai suka saki matan suka gudu to matan gada zo a mai da su gidajensu an bugo mana cewa duk sun koma gida hannun iyalinsu to muna roƙon Allah
wa'annan masu kokari Allah ya ƙara masa himma da kokari duk da jama'a ba aikin su bane ba albashi ake biyan su ya kamata a ce gwamnati ta ƙara zage damce kan tsaron nan harkar tsaro ba abin da za a yi wasa bace da shi ai ta barin rayukan bayan Allah suna sarkahewa ana ta laye da su yayin da wasu ke ta jin daɗi suna shagali wallahi Allah ba zai kyale ba kuma har in kana da yadda za ka yi kabari ka ƙi sai Allah ya tambaye ka duk wanda ya sai yana da yadda zai yi a hana wannan abin ya ƙi ko ya tsaye ya ga yayi bakin yin shi ya sakaci ko kuma aka hidda kuɗin yin aikin wani ya sa su a jihu shi kadai ya ci to sani wallahi Allah bai kyale shi kowane ne Allah ba zai kyale shi a ɗauki mutum ɗaya tal kana da yadda za ka bi a kare ba a ɗaukai ba kabari aka ɗauke shi sai ka tashi gaban Allah ɗaure da ƙuƙumma da maruruwa da sarƙoƙi ba abin da zai hishe ka sai in an bincika an ga baka da laifi muna kira ga duk wanda ya san nauyin kula da bayan Allah ne haƙƙin shi wajibi ne ya tsaye muna da 'yan sanda duk da ba su isa sojoji ba su isa amma dai a ce wannan ɓangaren daga wajen ba tsaro zuwa jibiya ya addabi wasu 'yan tsirarun mutane ana ji ana kallo to akwai lauje cikin naɗi don haka a yi da gaske don kare mutunci bayan Allah nan wallahi muna gaya maku wannan don muna gudun ka aje lahira duk ka gama da sallolinka da komi naka a cafke ka ai wuta da kai saboda nauyin mutane da ke haƙƙinka kai ka ce za ka iya ba kai ba kai ka ce za ka iya ba kai ba don haka Allah kuma sai ya tambayi kowa an hazihi dima'a allati tusid aw an hazihi dima'a allati tusid kan wannan jina nan da ake zuddawa na bayin Allah ba tare da komi ba وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت wanda aka turbude aka rihita idan aka tambaye ta ran tashi a kiyama me kika yi aka kashe ki ajabat bi nafsiha qutiltu bila dhanbin tace ban yi komai ba kawai aka kashe sai Allah ya ce kowa da suka kashe ta wannan bandit muna kiran ku da babban murya ko ku yi maza ku daina wannan aikin ko kuma wallahi gab kuke Allah ya maku darkakewa irin wanda ya ma'adawa da samudawa amma zalika adallahi bi aziz ya Allah in musu bari ba da duk masu taimaka musu ko su waye ya Allah ka darkake su irin yadda ka darkake samudawa fa amma samudu fa uhliku bi tagiya Allah ka ciccira su ka iyaga su irin yadda ka ciccira adawa wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya Allah mai sauki ne gare ka ka sauko masa azaba daidai inda suke kuma da shaye su su kadai kamar yadda aka yi ma adawa adawa lokacin da Allah ya sauko azaba annabin ce aka yi ja layi layin kasa ya taka layi ya ja duk mai imani ya zo ya shiga cikin wannan layin da ya ja ya tsaya nan su kuma duk wanda ba su imanin ba iska sai ta rika zuwa tana ciccira su ka annahum ajazu nakhlin munqa'ir sai ta hada kato da kato su karo sai kawunan su cire sai su hada kasa haka Allah ya masu amma in iska ta zo wajen masu imani sai ta zo mai sanyi mai taushi ya shaka ta wuce bai ma sanin ana iska wannan duk mai sauki ne ga Allah muna roƙonka ya Allah kai ka san yadda za ka halakar da su Allah ka halakar da su kai maganin su kowa ya zanna lahiya ɗan laifa labaran ce zan dawo in maka ji shiru
to kun muka jaran abun sai ya ƙara ja baya ma Airbus muna kira gare ku ku ji tsoron Allah azumi ake yi a ce lokacin zabe kun bauta ko ina minti 5 zuwa 10 an dauke sai kaga ta dawo amma cewa Allah sa an gyara ashe duddo durudo ne da Ramadan ne yazo yanzu ga yana mutane na dandana kudar su yanzu jiya galibi cikin garin nan ba wuta galibi wurare cikin garin nan ba wuta kuma a ce jaha kamar ta shugaban kasa ai shiru a bari yo ai ba ma jaha shi ba ba ma muna magana jaha ba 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 wannan dan Najeriya da ma kamata yayi adalci kowa ma a saka mishi don ma a ce nan mu ta fama da matsalar wutar lantarki ba daidai bane muna kiran ku ku ji tsoron Allah wanda duk yaran suke hannun su su yi zako wutar lantarkin nan ba daidai bane ba a ce mu kullun a duniya mu ne kuma baya wajen karancin wutar lantarki ba daidai bane don haka ya kamata a gyara muna roƙon Allah ya samu wannan wuri albarka yadda za a samu tun nan yadda ya kamata in an gyara za mu shiru in ba gyara ba to bayanin da za mu yi nan gaba kuma sai ya wuce wannan amma dai yanzu muna ta lallabawa muna fatan a gyara kuma duk wanda ya ji yana da iko ya magana a gyara ya magana a gyara sai mu shiru mu bari mun san da mun zo in mintoci biyu uku mun fara karatu amma ba yiwuwa matsalolin ne sun mamu yawa sai mun rika tabo su sun yawa ga su nan Allah ya kyauta kamar yadda ne bayani baya akwai saboda karancin wutar nan dai da muke fama da ita da matsaloli ko san girman masallacin yadda yake nan abu kaɗan bai mashi muna kira ga don Allah wanda suke iya taimakawa su taimaka a samu wannan final da ake sama in ba ta ba wani dai muna nemo wajen 30 mun samu wani bawan Allah ya bada guda uku yanzu suke ga hannu kowane ɗayansu kuma bai kasa 70,000 so don Allah a daure ai ma Allah aiki akwai wasu bayan Allah da cewa mai yanzu ne ya gwada mani akwai wata baiwa Allah mai suna Maryam Ahmad ta sanya donation ɗinta da kuma wasu wani bawan Allah guda ko ko ita ma mace ce cewa mai ya gwada mani a cewa sun shigo cikin account na masallacin mare mata addu'a wannan baiwa Allah ta sanya 20,000 shi wacce baiwa Allah shi ma da ya sanya nashi Allah ya sa masa albarka account na masallacin dai ga yanan 00 22 32 31 22 00 22 32 31 22 wannan shine lamba ta account din masallacin Bankin Union Bank, Union Bank, za a gani babban nan GRA Central Mosque ko kuma masallacin Juma'a na GRA Katsina. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ba da ikon taimakawa, kuma muna ƙara addu'a ga bayin Allah da ke yaɗa karatukan nan da su gidajen talabijin na rediyo da rediyoyi da gidajen talabijin na ko'ina. Da suke ta kokarin yada karatu tuka muna yi masa addu'a Allah ya saka ma kowa da alkhairi insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya dai mun tsaya kan aya ta 157 ko yau da izinin Allah za mu tashi kan ta 158 na'am a cikin suratul baqara inna safa a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم إن الصفا والمروة من شعائر الله
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. نعم الله ملوك سركي إن الصفا والمروة lalle safa da marwa mala yace jabalani bi makka wasu duwatsu guda biyu ne a can makka min sha'airillah suna daga cikin alamomin addinin Allah su safa da marwa wani wuri ne dake sama a cikin garin makka duwatsu ne guda biyu wanda in ka taka su zaka yi hango cikin garin makka da gidajen da komi tsakanin safa da marwa akwai mita 760 tsakanin safa da marwa mita 700 ce da 60 kun ga kenan akwai gap tsakanin su ita safa ita ce take kallon Kaaba direct da ka hau safa zaka ga Kaaba musamman da kafin a ci gaba da gine-gine to yanzu safa da marwa din ma akwai underground akwai wanda yake tsakiya akwai kuma na sama kusan hawa uku ne da inda ka je za ka yi sa'ayi safa da marwa tsakanin safa zuwa marwa shine ake ce mashi mas'a za ka yanzu an rihe shi an mai rihe kwari na ɗaya na biyu duka saboda ci gaba da kuma yawan jama'a da suka yawa da wuri ɗaya ne idan ana sa'ayin zaka ga mutane da suke wahala a da wajen sa'ayin to gara su dawafi da an zo wajen sa'ayin zaka ga mutane na wahala sai ya tsaye cik ba motsi amma tunda aka yi hawa uku yanzu za ga wani wurin ma an kaje za ka ga warawara mutane dandanan sai ka abin nan so duk da dai ko yanzu in cika ya cika tsakanin safa da marwa ɗin za ga akwai jama'a ƙwarai da gaske kuma tahiya ce shi ya sa muke ba shawara ma ga duk wanda zai je aiki hajji ya riƙa exercise wanda bai iya tahiya sosai ko rago-rago to wahala yake sha an gane balle can maka wanda wani bai mona aiki kowa ta kan shi yake in an je shi yasa za ka ga babban hajiya wadda ba ta yi ma kowa nan wurin tahiya ma da ƙyal take yi can sai ka ga ta zage yadda nan tana tahiya hawainiya amma in ta je can sai ka ga ta miƙe sosai kamar yadda hawainiya ka ga a nan wurin ita ma yanar take ta hiyar da ta gada ma akwai wani da muka yi ATC da shi su wurinsu da yake cinta su cin hawainiya suke ya ce ah wai wannan abin nan haka yake ta hiyar nan muka ce ai muna ya ce ai muna mu ruga yake to kaga da inda dama aka shiga cikin abin nan za ka kuwa ta kan shi yake yi da an shiga wahala za mu dan briefly za mu dan yi magana kan tarihin safa da marwa din amma sai mun gama fassarai an gane ko a takaice da safa da marwa wato duwatsu ne guda biyu manya-manyan duwatsu wanda ake ji da su ko zamanin jahiliya da kuma lokacin musulunci kafin zuwa musulunci ma akwai dalilin da yasa ake yin sa'ayi tsakanin safa da marwa ana kiran safa da marwa masha'ir yana cikin wuraren da ake cewa masha'ir an gane ko wato wurare na ibada ɗaya sai a ce mashi mash'ar masha'ir kuma wuraren da yawa kamar su Mina Arfa da sauransu safa da marwa rukuni ne yin sa'ayi tsakanin safa da marwa yana daga cikin rukuni daga cikin rukunan hajji da umara
an gane akwai rukunnan hajji akwai rukunnan umara rukunnan hajji guda hudu ne ko ba zai ga wani su banda nan baya nan gaba nake so ba zai ga wani rukunnan hajji nan kafin mu wuce ba wanda zai magana hal min mutaharrik ba mai motsawa eh ba wanda ya motsa rukunnan hajji fa la haula wala quwwata illa billah a abanda baya nace hakoyan kananan na bayan dubbance ba na gaba kawai nake so wanda nake kallo suna kallo na now sai arfa niya tawafi sa'i sai tsayawa arfa an gane to rukunnan umara fa umara wa zai ga wani gaba dai nake so a gaban nan nake so yashe kun ga yanzu inda za mu zo sai mu yayi wasu mu ce su je su yi umara ko su yi hajji ƙarshe shirme za a yi kenan ko ba haka ba now ba wanda zai ce komi umara rukunnan umara la haula wala quwwata illa billah masu zuwa karatu fa kawai kenan to ina ga dada wanda ke bisa titi Allah sa mu dace su kuma guda uku ne kawai abin da zaka yi ka cire arfa shikenan guda uku ne niyya sa'i tawafi shikenan tsayawa arfa kawai zaka yi minus arfa shikenan na san yanzu kowa ya rike ko yawa inda hidin su ne haka nan ba ku rikewa amma yanzu na dan kyankyasa ku na san kowa ya zai ce to bare ya fikin ya rike to waɗannan su ne an fahimta to shi ne na Allah madaukakin sarki yake ce mana inna safa wal marwata min sha'airillah su alamomin addinin Allah ne alamu dinihi wato abu ne wanda in ka kalle su za ka gane alamomi ne na addinin Allah jamu sha'ira la min sha'airil jahiliya ad-dakhila ba ana ne yin abubuwan da jahiliya suka shiga bane cikin addinin su aka zo aka sa cikin musulunci a'a alamomi ne na addinin Allah Allah ya sauko ya ce addinin sa ne yin safa da marwa fa man hajjal baita wanda duk ya je haji ga dakin Allah aw i'tamara ko kuma yi umara ay talabasa bil haji aw al umara ya hada da haji da umara ko kuma yi haji shi kadai wa asluhuma al qasd wa ziyara idan an ce al umara asluha shine القصد والزيارة والحج أيضا أصلها القصد والزيارة أصل حج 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 حجا وهجيجا هجاجا حجا مصدري هجاج كو ما سوين أيكي هجيج ما سوين أيكي ما سوين أيكي كو كتش مصر هجيج كو كتش هجاج أم فهمتا to da hajji da umara duk asalin su shine kai ziyara ka kudurta yin ziyara amma ziyara ina ta dakin Allah mai alhurma an fahimta da niyyar yin ibada bi niyyatu ta'abbud da niyyar yin ibada banda mutum ya ta haka nan ba da niyyar ibada ba an fahimta sai ya je da niyyar ibada to kenan cikin ayi wa fi hadha isbatu lil hajj wal umrata fil islam cikin wannan ayi akwai tabbatar da hajji da umara a cikin musulunci fa farajuna alaihi an yatawafa bihima babu laihi ga wanda ya je hajji ko ya umara yayi sa'ayi tsakanin safa da marwa fa yadiga mun ta'i fil asli fil ta'i bihima daga ce an yatawafa ko an yatufa an gane ko na wurin kaga an yi tattawafa ne ya tattawafa an gane
bi an yasa bainahuma sab'an yasa yi guda bakwai wato bakanin Safa da Marwa ana yin sa'ayi guda da bakwai ana kiran shi sa'ayi an fahimta wurin yin ana kiran shi mas'a shi ya sanya idan mutum ya je haji idan ya je da ya shiga da ya shiga cikin masallaci mai alhorma kawai zai tai direct zuwa Ka'aba kai ya tsaya yin komi ya tai direct zuwa Ka'aba wasu malamai na cewa ya fara tahiyatul masjid in ya shigar Ka'abi to koma dai da bai ba in ya wuce da zuwa dama zai nihi Ka'aba ne da ya je Ka'aba ya bincika ina ne Hajarul Aswad Hajarul Aswad nan ne starting point nan ne ake cewa bidayatul tawaf an gane to idan ka je daidai nan Hajarul Aswad sai ka tsaya sai ka kalle shi kuma yadda kowace fila daga cikin filolin masallacin nan haka siffar Ka'aba take four corners an fahimta da ka kalli kowace fila za ta iya baka design na yadda Ka'aba take yadda ka ga wannan filai four corners haka wancan ita wancan Ka'aba take ita ma to daidai Hajarul Aswad nan ne starting point din an gane idan ka je za ka sanya Ka'aba dama ka ko hagunka ina ake sa Ka'aba in za a fara tawafi hagu da ka ga mutum ya yi akasta ya maida ta dama to ɗan tsubu ne an fahimta wani lokaci malaman tsubu zan ce ma ka je ka fara tawafi amma ka faro daga dama da ka ga mutum ya canza to yanzu ma ka me kaza ai in ma ka je kai wannan su askarawa damƙa kaza sun san akwai wani abu dan za ka yi ta karo da jama'a kai kanai an gane ko to an ka je daidai Hajarul Aswad nan ne starting point sai ka fara za ka ce bismillah wallahu akbar in ka samu dama ka je ka sumbanci Hajarul Aswad idan baka samu dama ba da ka zo daidai wajen Hajarul Aswad ka ɗaga hannu ka taɓa shi ba dole sai ka kai kanka ba don cewa a je a sha nono kamar yadda ake cewa ka matsa ka je ka sumbance shi da baki to in baka sannu ba a zuddo ma hakoran ka can dan wani sai ka je ka za ka dona bakin sai ya hada da kan da da dutsin shi buga kaga daga ran ka birkice sai a dauko ka shi kenan an yi wannan ba iyaka mun sha gani dan haka mutum kai matsa ma kan shi yace sai ya ji ya kai baki ne a daga nesa sai ka ce bismillah wallahu akbar amma in kai sa'a ba kowa to sai ka tai sai ka sumbance shi haka ake so kana wuce Hajarul Aswad akwai koha ita ce daidai na wajen ke ake cewa multazam kana wuce wannan kohai to na wurin kohai nan ana bukatar mutum ya wuce addu'a ana sa ran du'a bin da ka roki Allah zai wuce da ka wuce nan sai makama Ibrahim za ka dan wani abin na kamar girman filan nan ya dan hita fadi an nan tsaya shi daga cikin shi akwai inda Annabi Ibrahim ya taka shi da ɗansa Isma'il lokacin da suke gina Ka'aba za ga alama abin ga yana har daga yatsun shi nan inda ya taka din yana na har yanzu ana leka wata gilasa ana gani to an ka zo nan ba tsayawa za ka ka bata maka kan lokaci kai ta wasu abubuwa ba kamar yadda wasu ke yi an ka gani kawai ka wuce za ka je kusurwa ta biyu kenan ta farko Hajarul Aswad ta biyu sai ka je ta uku da ka zo ta uku to ita shine rukunin limani daga nan rukunin limani shi kuma in ka samu dama ka je ka shahe shi haka da hannu ka wuce in ka ga cinkoso ya ba ka wuce daidai rukunin limani sai ka fara canza addu'a ka ta koma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar akula wasu na cewa rabbana ataina kada ka ce ataina rabbana atina atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ba waqina ba waqina an fahimta waqina to da ka wuce rukunin limani zaka dawo Hajarul Aswad kai dai kenan to haka zaka yi hasso bakwai da in ka zo daidai Hajarul Aswad zaka ce bismillah wallahu akbar
kai dai kenan ka dawo biyu ka dawo uku ka dawo hudu ka dawo biyar shidda bakwai ka gama sai ka koma gehe dai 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 makamin Ibrahim din can da muka ce ma sai ka zo dai dai nan in ka samu hali in baka samu hali ba duk inda ka samu dama cikin masallacin sai kai nafila raka'a biyu raka'a ta farko fatiha da qul ya ayyuhal kafirun raka'a ta biyu fatiha da qul huwallahu ahad to daga nan in baka san inda ake sa ayi ba sai kai ta shawagi cikin masallacin kana ma iya bacewa ba gano wurin da ake sa ayi ba wannan yadda zaka yi shine sai ka tambaya sai ka ce mas'a mas'a wurin sa ayi ko ya rike wannan mas'a an gane in ma ka kasa hidin mas'a sai ka ce as'a in duk ta kakare sai ka tambayi wani askari ko wanda ke wurin ka ce kai ina ake sa ayi sa ayi sa'ayi ina ne ina sa'ayi eh ko bai jin yaranka ya san dai sa'ayi kake ni zai gwada mai ce mai icen wajen to wani lokaci kuma su ma in ka dame su suna son su yi wani aiki sai a ce ma ala tul igaba dan an ce ma igaba kai ina ne gaban sai ka samu wani ka kara tambaya in kai gaban ka bace an fahimta ka samu wanda zai gwada ma wasu dan kai sa'a sai su ja ka su gwada ma har kusa da wurin to da ka je sai ka hausa fa da ka hausa fa sai ka wayoyo zaka ga tana kana kallon Ka'aba direct in ka wayoyo to in ka wayo bisa safa sai ka karanta wannan ayar da muke fassara yanzu inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna allaha shakirun alim kana ya kara cewa aibuna taibuna abiduna li rabbina hamidun sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda ba ku iya to in baka iya wannan ba duka karanta aye sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سيكا رجع هنو سيكا تعد دعاء ونتسوقك كلو جعل دعاء لهيران دنيا لهيرا إن كما كا إيه وانشان نهيدي سيكا هاره نوصدنا الدعاء تبيو بايا أما سيكا جميو كمان نان كاكا لكا أبا كنا كان نان كأبا قاتو چان كنا جني سيكا كاما الدعاء كتلو قوان الله دعاء بندك كيسوكا شغدشي duk wani wanda ya ce wani yayi mama addu'a kace eh zan yi ka amsa to ka tuna da shi kai mai in ta gagara mutanen na da yawa kace ya Allah ka san dimbin jama'ar da suka ce masa addu'a ya Allah ka biya mu kowa bukatarsa an gane duk sai kai musu to daga nan sai ka gangaro zuwa Marwa shine muka ce tafiya kilomita abin nan mita nawa nace dazu 760 to zaka gangara kana tafiya amma an so tafiya kai ta da sassaka kana dan abin nan haka an fahimta kana dan girgizawa kana dan gudu haka ba ka dan kara da gudu ba ka sheka da gudu kaman ba su gudu rele ba haka ake ba hankali a hankali ya dan jajjefa kafa in mace ce ta tai normal tafiya in ka taho da mata to ba sai kai gudu ba kai kake tsere masa ko dai gudun zaka sai zan su suna sauri kai kuma kana dan jajjefa kafa haka kana dan tahiya an fahimta to haka ake so in ka jikin ka da nauyi ta kayar da ya samu kakka je ka girgije jikin kuma ka sa dawafe an fahimta ko ka sa sa'ayin habi a hankali kana tahiya kana yi kana tahiya kana yi kana tahiya kana yi so zaka je ka iske wasu kendir masu kore-kore da ka zo daidai nan to ana gudun ka wuce da gudu haka amma ba gudu kwarai ba inda ta yaya kake yi sai ka kara mai kaɗan har sai ka wuce wannan kore-kore na wannan kendir ɗin kana wuce sai ka ci gaba da normal ta yaya in mace ce tana iya ta yaya normal amma duka kana ta addu'a in ka ga dama ko kai ta addu'a ko kai ta azkar ila sulah hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakeel afdal la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahu alhamdu ala kulli shay'in qadir an gane kuma kana yi kana ta sa yan uwanka iyayenka
matanka ko matarka ko ƴaƴanka ko ko danka ko diyarka duk sauran dai bayan Allah kana ta sa su addu'a haka kai zuwa Marwa idan ka kai zuwa Marwa ka hawo in ka kallo Marwa shi ba za ka hango Ka'aba ba dan akwai gap kuma akwai gine-gine inda ba gine-ginen cikin masallacin zai su ma za ka iya hango Ka'aba daga nan amma dai saboda gine-ginen ba za ka ganta ba nan sai dai ka kalli saitin ta kawai sai kai addu'a kai ta roƙon Allah kai ta roƙon Allah kamar yadda ka karanta can wajen Safa sai ka sake karanta wannan a Marwa an gane to da ka taho daga Safa ka zo Marwa kai daya an gane yadda abin yake in ka koma Safa kai biyu in ka dawo Marwa uku ka koma Safa hudu ka dawo Marwa biyar ka koma Safa shidda ka dawo Marwa bakwai shine bambancin shi da dawafi shi dawafi sai ka dawo inda ka fara ya zama daya an gane shi yasa wata rana mun zo muna sa'ayi sai na ga wani shi tun san da zamu fara dawafi ya gama dawafin shi yace zai je ya sa'ayi muka zo kuma wurin sa'ayi sai na iske shi duk bai gama ba har mun yi dawafi mun yi nafila mun zo muka iske shi na ce ah yo kai har yanzu ba gama ba sai ce akarma kallah abin da wuya na ce ya akai ya ce ai duk sanda na je na sake komawa Safa kafin je in dawo ɗayan nan ai na wahala na ce ya kake yi ne ya ce ai idan ya je daga nan inda ya fara Safa in ya tahe je Marwa sai ya dawo Safa sai ya kilga ɗaya na ce ayya ka wahala haddata hawo sai ya ja kuma ustazu ne fa ustazu ne cikin irin malaman nan da idan ci ai kawa yanzu duk annan da suka bi ka kawo halshe su eh da tuni sun kun gama tuni amma kuma yadda ya zama aikin banza saboda shi ko da yake idan mutum ya kamata ya yi dawafi guda ya yi sa'ayi kai sa'ayi guda bakwai aka ce ai ko to sai mance sai ya takwas ko tara ko jahilci ya sa ya takwas sai wani ya ganshi ya gyara mai ba a da zai ko kabali ba zai gaya mana nan ciki kabali zai ko ba da ya yi kari dai ne ko to mi za a yi ciki ba a din yawa ka gani saboda ya yi kari ne ba ka ji to wa zai gaya mani ya za a yi ba'adi ya ake yin ba'adin sa'ayi ba zai gaya mani ba zai gaya mani ya ake yin ba'adin sa'ayi ina wanda ya amsa tambayi Allah ya kyauta wato ba kawai da dawafi da sa'ayi ba a yi masa kabali ko ba a ne an fahimta ba zalla ba ce Allah ya kyauta don haka kun ga idan mutum ya shirme wajen yin to da ya roshe su akwai wani malami ma da muka tayi da shi shi kuma shi ma malami ne wa'azi yake amma dai yake haji ina so in gaya muku sai da tambaya da kuma wanda ya sani kuma sai da nutsuwa wa'azi yake fa amma shi ma sai na gansu sai suna gardama da kashi da shi da tawagar da ya ja wajen mota guda ya ja suka tai da ya je suka yi dawafi uku sai suka zarce kawai wajen sa'ayi saboda suna san su yi maza su gama a'a na gani jirgi ɗaya muka tai kafin gama shirye-shirye mutane za su biyo ni su sai na gamu da su har sun bugo dawafin sun bugo sa'ayin suna hitowa na ce kai wai ustazu kun gama ya ce ya mun gama sai wani ya girgiza kai ce shi ina jin ya taɓa zuwa sai na ce ya kai na ga kamar baka gamsu ba ya ce akarma kallahu shin dawafin nan so nawa ake na ce min so bakwai sai ce to malam so uku muka yi ya ce to abin da za a yi ustaz
duk kun yi aikin manza ku biyo ku zo mu tai kai ma shigo cikin sahu kai ma shigo sahu ku tai Allah ya taimake ku ma da muka hade na sai ka sai ka sa su sun cire sun yi aski kuma ka ja musu yanka sun yi aski bisu gama umara ba nace duk ku dawo ku shigo sahu ku biyo baya kuma kada wani ya bari cinkoso ya sa mu kubce mai mu bashi baya duk abin da ne shi za ku yi har na ga wannan sai naga kai muna iya tahiya mu je cinkoso ya raba mu duka sai ce to abin da za ku yi farko dai an je bakwai za a yi kuma za a fara daga Safa sannan idan an gama sai an yi nafila raka'a biyu ka a kuskura a tai sai a yi sai daya ce ka ga mu bai wannan nafilar ba nace to sai kun yi ta idan kun gama ai nafila raka'a biyu idan an gama sannan sai a tai ai Safa da Marwa kuma shi wajen Safa da Marwa in ka hau Safa kai addu'a ka gangara ka je Marwa kai daya in ka dawo kai biyu dan dai kwatanta musu nace to in case of mun rabu cinkoso ya sa duk an tarwatsa mu to kun je yadda za ku yi koda mutum shi kadai ya diba ya gaba wani kusa da shi ko kuma ku kai ku biyu ko uku kuna tare to ku yi wannan yadda nace muku amma duk in aka gama dan ka ku koma gida ku bace in kun dawo ku zo mu haɗin gate number 79 ita ce Kingfard gate in ku zo ku zo daidai na wurin ku tsaya kawai wanda ya wuce sai na zo sai ba za mu taba ni ma in na zo sai kowa ya zo cikin ku dan wa'anda muka shiga da ku saka ce to mun gode kuma kau haka akai amma ka je muka fara sa'ayin muka yi na ɗaya na biyu amma ga na uku da aka wasu ƴan Turkiya suka zo wata tawaga wata runduna ta taho duk sai suka raba mu to amma alhamdulillah da yake an ɗora su bisa ga abin nan kuma Allah ya sa dai sai suka ci gaba wasu ba su kiɗime ba kuma wanda ya kiɗime ma dai sai aka yi sa'a bai rasa mutum biyu ba ko uku wanda yake tare da su sai ya tabin su da muka zo wajen yin nafilfini sai muka dan halhadu da yawa daga cikin su da haka mun fara sa'ayi da kusan da fiye da rabin wanda muka tayi da su muka fara sa'ayi lokacin da muka gama sannan muka zo muka jira su aka abin nan aka taho to a takeice dai wannan shine yadda ake yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa duk sanda ka hau Safa zaka yi addu'a ka roki Allah in ka gangara ka je Marwa shi ma kai addu'a ka roki Allah amma akwai lokaci wanda zaka ga musamman lokacin aikin haji in gumurzu wani lokaci tsayawa yin addu'a aiki ne saboda cinkoso kuma kai ma ka gaji ya ka gajiya to randa ka samu ka hau Safa din ka ce Allahu Akbar sai ka gangara ka wuri bas dan ka samu dai ka ida kana tahiya kana addu'a ba sai ka tsaya nan ba wani lokaci kuma in ka ga da dan sararin tsayawa yana da fa'ida zaka dan huta ko ba komi da tsayawan nan zai ta sa ka dan samu relief don ka gaji musamman na ranar 10 ga watan nan rannan gumurzu ne ba karami ba duk yaren takka sai ka san kai to balle da latijo da latijiya da kuma masu kama da kwalabe su ne mata ayaka annabi ya kira su ko ya ce ku sauƙaƙa ma waɗannan kayan ƙarau ɗin kwalaben tangaram ɗin nan ku bi su a hankali wanda ai rauni gare su wata mata na iya ta ɗaya biyu uku huɗu ta ce ma wallahi ta gama ka ce ke bakwai za a ce ita wallahi ta gaji ce su sai kin yi shi shi yasa ake so a ta yi da mai ɗan ƙarfi wanda zai inkaraje in ta ji ta bugu tana iya kawai gamawa daga nan wata ce ma ai ta yi su musamman ma dai ba ilimin gare su ba wani kuma da ya samu aka liƙa mai haƙorin maka shi ya gama shi kenan ya kowani mutum da muka je da shi ba zan hidu ko ba hillace ne ko ba barbare ne ko ma dai wane ne mun dai je da wani muna sauka Madina ya ce don Allah an kai dade a taimaka a kai mu inda ake liƙa haƙori na ce kai da ko aiki haji ba kai ba ya ce a shi dai a taimakai a kai shi inda ake liƙa haƙori a tsaida mai gemi
nace yi hakuri ayi aiki tukun baka fara komai ba nan masallacin Madina ne muka je aka wo ibada yace a taimakai in bai sa hakurin nan ba da ya koma gida za a ce bai haji ba a tsaida mai game a sa mai hakuri an ce Madina ake yi ya matsa din na da shi da wani ma'aikaci mun ce je ka kai shi a sanyo mai ma shikenan ba amma hore yace kai yace ah ku ku kasan wannan ni dai a sa mana in ban je maka mun nan in ban sa hakurin nan ba na ga maka hajjin nan ba ta yi ba ban yi ta ba ma nace reni amma reni ka bari tun da kai kai don Allah amma bai sauraro maganar nan ba shi dai sai an sa mai Allah ya kyauta amma da yake yanzu akwai light bill muna ta jin hankalin su ana ta gwada musu amma dai duk da haka sai ka ga mutun ya je inda mutunan kauyen nan ne da ya je gurin shi alika mai hakorin nan da kun hado kai sa ce alkar sai gwada ma ayya awai a haji haji dan haka da abin dariya da wanda ba dariya ba sai ya waki hakora daga cewa ai an je haji to amma kaga wannan ai duk ba wani abu ne ba wanda za a ce sai an samu hakori yanci ɗan Daudu su suka yi su haƙuri ko ɗan Daudu sai mata ita mace ya halitta mace da ba a ɗan Daudu bai halitta ba ɗan Daudu shi yau masu sawa ba amma ɗan Daudu ai namiji ne shedanci ne kawai da shi shan kashi ne ko ba haka ba wayar da Aliyu Aƙilu ya ce ga sa goba ta da shi shan kashi gun ɗan Daudu abokin larai Allah ya sauke to wannan kenan to kun ga dai yadda yadda ake yi a takeice Safa da Marwa wanda dama kanta muke yanzu ko inna Safa wal Marwa min sha'irillah wajen haji za a yi Safa da Marwa wajen Umara ma za a yi Safa da Marwa amma Umara ake fara yi kafin haji idan aka je rana ɗaya ake yin Umara da kawo harama daga miƙati in Madina aka sauke ko miƙatin mutanen Madina kamar wanda za su yi jirgin harko suna da opportunity na a sauke su Madina ko kuma su ko da an sauke su jidda su ta yi zuwa Madina sannan su dawo daga baya da na ɗaya da na biyu da na uku kusan suna samun wannan abin nan ne so idan aka taho miƙatin mutanen Madina daga nan za ka wa harama ka ta haji ko umara za ka yi niyyar haji in ifradi za ka yi ka ce nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala ko labbaika allahumma hajjan ko kuma ya Allah na yi niyyar aikin haji idan kuma irani za ka yi sai ka ce nawaitul hajja wal umrata za ka hada su duka kenan idan kuma za ka yi tamattu'i to sai ka fara yin umara dan haka in ka tashi sai ka ce nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala ko labbaika allahumma umratan an gane to daga nan miƙati tunda umara za ka yi yanzu miƙatin mutanen Madina Zulkhulaifa daga nan sai ka yi niyyar ka ta umara da za ka yi sai ka hau abun hawa ka zanna in ka hau mota ka zanna bayan ka je ka yi wanka ka sanya namiji ya sanya gyabto da mayahi ya ɗora zani shi yasa muke cewa tun daga nan wanda bai iya sa zani ba sai matar shi ta gwada mai yadda ake ɗora zani dan kanka ta yi can ka sa shi kubce an gane ko tun daga nan sai ka koya ka iya ɗora shi tsaf dan ba a tahiya sai an sa shi eh haka muka tai da wani tun jidda muka ce to aje a sanya harami sai ga ya hito da wando ne aka ce akrama kallah wai in hada wandan shi nace ku kira shi aka kira shi ce kai ba ce muka muka ka sanyo baka yadda kowa ya sa ba ni ma baka yadda na sanyo ba yace haba in taho da surukar tawo sannan in tahi daga ni sai zane ai ku ba ku jin kunya mu kuma kunya gare mu nace to duk da dai kuna da kunya yau cha akai ku sanya kowa nan daga cikin mu yana da ita amma cha akai a sanya haka annabi yayi sallallahu alaihi wasallam kai ba ce akai ka koyi da annabi ba kuma duk abin da muke koya muku kai baka ji ba yace ai ni ban dauka abin haka yake ba nace to haka yake yace to gaskiya shi ba zai sa ba nace ai kana kauta hiya nan wurin kame ka za su so mai da kai Najeriya kuma ka tai a ce kai asara ba hajjin ka je ba
ai ta gaya ma magana baka je haji ba hakurin da kake takawun ma su sanyo ba baka sashi yace ashe nace kwarai ka yace to shikenan yanzu ya ake so in yi nace ku tai da wannan dan uwan naka ku shiga taitan toilet ya gwada ma yanda za ka yi sannan akwai wani da yake zo ka tawo gari daya yace can ya gwada mai shi ya sa ya gani sannan ya hito ya jira shi shi ma ya sanya suka taho yana ta dare-dare dai ka a ganshi sannan na samu da kyal na sa shi cikin mota nace ya zanna shi gani yake wai ba a sa wando ba nace a'a da an yi ta yata ya ce a kara makalla wandan nan dai ba a sa shi wance a'a ba a sa to mutane iri-iri za ka gani to haka dai don haka daga nan miƙati ka sa kayanka sai ka kama hanya sai ka taho zuwa makka cikin mota ana tafiya ana ta talbiya لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك حق أزو غرم مكة أزو غرم مكة سيا كامي لك تربية لك أجا كاين كاما سوكي سيا تي مسلا چي دون نهر من كاكا كسكرا كسا هولا كو موزوني كي أكا ذاك وكا أنغاني كو لنشي موزو أجو لسيا نتلك كم كو to ko buzu kake sai ka ebe shi dole rawan nan ranna ya haka zaka tai to idan ka je da zuwa sai kai dawafi ka mai da lissafa ba kai sa'i shikenan sai ka zo ai ma aski amma kake kuskura ka cire wannan mayahin da zana sai amma aski shi ma na wani ustaz shi ustazan ne da ke tahiya shi ma haka yaje ba a ci da zuwa suka gama kawai sai suka dawo bai aski bai koyi ba yasa suka kwabe harami yace to duk ka ja musu sai sun yanka abin da ba ku sani ba malam ku rika tambayawa kar ku dora mutane abin da ku ba ku san shi ba da haka yasa su shi ya cire su suka cire yace ka je ka yanka kuma su ma sai kai musu Allah ya kyauta to ba a cire ba a cire harami sai an yi aski ga namiji ita ma mace za ta yi aski za ta tattara gashin kanta gaba daya sai ta dace daidai nan almula daidai nan shi kawai namiji yana iya askewa duka yana kuma iya yin saisai duk wanda ya yi ko wajen umara ko wajen hajji amma wajen umara an fi so a yi saisaye wajen hajji kuma an fi so a yi aski an gane wannan kenan dan haka rana ɗaya ka gama umaranka amma shi haji bai yiwa rana ɗaya za ka yi harama ran takwas ga wata ko kuma yanzu yadda yanayi ya canza tun bakwai ga wata za a fara shirye-shirye amma dai aikin zai fara daga takwas ga wata a je Mina takwas ga wata a kwana a tashi da safe tara ga wata a ta yi Arafa sannan daga Arafa goma ga wata cikin daren tara ga wata a taho Muzdalifa a waye gari goma ga wata sannan aje Hijamrat a tsallake jamra ta ɗaya a tsallake jamra ta biyu aje jehi jamra ta uku don ranar goma ga wata ɗin ba za a jehi ta ɗaya da ta biyu ba sai ta uku ta ƙarshe sannan sai a dawo Makka don goma ga wata a zo a yi ɗawafi a yi sa'ayi kamar yadda muka bayanin shi wajen Umara to sannan ka samu dama sai ka cire harami ko kuma daga wurin jiwa da kayi jiwa ya halitta ma ka yi aski to in kai jiwa kana iya haski sai ka canza kaya sai ka zo Makka sai ka yi dawafi ka sa a yi cikin kayanka na gida an gane duk wanda ka yayi so wannan shine sai ga yadda za a yi Allah ya sa mu dace to bari mu yi da fassara ko na ce zan ba da kissar da dalilin yin tawafi da sa'i amma ba lokaci an mun cinye lokaci amma gobe in Allah ya so kan shi za mu dora in Allah ya so sai ya ce balajina alai an yi tawafa bihi ma ko kaga wa fihi bayanun lima karahu almuslimuna wannan ciki akwai bayani ga abinda musulmi suka ki da can baya zanna minhu anna dhalika min amril jahiliya suna ganin yin sa'i tsakanin safa da marwa aiki ne na jahiliya
musulunci bai san da shi ba sai Allah ya sako aya ya ce a a ku je ku yi Allah ne ya umarce ku ku je ku yi anna ahlul jahiliya kanu yatawafuna bihima domin mutanen jahiliya suna kewaye su wa alaihima sanani sanamani yamsuhunahuma akwai gumaka guda biyu wanda suke shafa bisa kan safa akwai gunki wanda ko iliya ake ce mashi shi kuma wancan na marwa ana kiran shi na'ila bisa wannan in sun zo sai su shahe su su taba sai su wuce wannan na safa din ne sunan shi dan shi amma yana jin ko iliya ne ko mine ne ba dai zuwa gobe insha Allah mun yi cikakken bayani mun zo kan shi wannan kenan yace wato annabin Abbas dan Abbas yace annasa ay ghayru fardin wato shi sa'ayi ba farilla bane liman afadahu rafa'u al-ismi min at-takhayyur saboda an ce fala junaha alaihima ashe fala isma alaihima shi sai yace fahimta shi ba wato ba farilla bane ba amma kuma ya saba mu fahimta malamai da yawa lokacin shi Malik shi kuma yace da wani sa sa'ayi rukunin ai rukuni ma ne ba ma magana farilla ba rukuni ne wa bayyana sallallahu alaihi wasallam faradiyatahu bi qawlihi yace ai annabi ya bayyana da farillan yin shi da fadarsa da yace isa'u fa inna allaha kataba alaikum as-sa'ya ku yi sa'ayi Allah ya wajibta sa'ayi akan ku bai haƙi shi ya ruwaito wannan hadisin hadisi ne kuma ingantacce wanda bai haƙi ya ruwaito shi lamba 1679 sannan Ahmad ya haido wannan hadisin cikin masnad nashi na lamba shi ma dai haka nan Daruqutni shi ma ruwaito shi lamba ta 75 daga hadisin wato Habibatu binti Abi Tajri'a radiyallahu anha ga hadisi da ne ingantacce sannan annabi tsaya da aminci Allah ya ce abda'u ko kuma abda'u bima bada Allahu bi ni ina farawa da abin da Allah ya fara da shi wani wurin kuma sai zo shi da shi ga sigar fi'ili amri ibda'u bima bada Allahu bihi manukan abda'u din in an ce abda'u ni in ji annabi ina farawa da abin da Allah ya fara shi ne safa an gane in kuma da sigar fi'ili amri ibda'u bima bada Allahu bihi wannan hadisi abda'u bima bada Allahu bihi muslim ya ruwaito shi wa man tatawwa'a wa fi qira'ati bitahaniyya ka ce man yatatawwa'a wa man yatawwa'a wa tashdidu ta'i majzuman wa fi idgamu ta'i fihi ma a gani ka ai karanta shi daga haka kamar qira'a hamza da kisa'i da yaqub da khalf sun karanta da ta'un da tashdidu ta yatawwafa an gane ko da sukunul ayn shi kuma cece tatawwa kenan wa man tatawwa ai ma'ainun sukuni su kuma sauran qurra sun karanta da ta'un da takhfifu ta'i da kuma fatahu al-ayn wa man tatawwa wawu din shi zai mashadda banda ta'un din wannan ita ce qira'a sauran qurra an fahimta ko ce akwai hafs da wara shi do haka suka tafi to wannan wa man tatawwa khairan wannan da yayi tadawwi na wani aiki na alkhairi yayi tare da aiki alheri ai amina malami jiba alaihi min tawafin wa ghairi yaje yayi dawafi wanda ba na farilla ba da sauran nafilfili da wasu abubuwa fa inna allaha shakirun alim Allah mai godewa ne ga aikin sa kuma zai sakanta mashi ko masani ne ga abin da ya dace da shi abinda mun karanta daidai Allah ba mu ladarsa wanda muka kusure Allah shi gafarta mana Allah ya biya mana bukatoci mu gaba daya ya sanya albarka su da alkhairin su gare mu subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk